ka san an ce duk wanda ya kai wani mataki a rayuwarsa dole a baya akwai wanda ya taimaka masa. To za mu so mu san waye ne wannan wanda ya taimaka maka. Eto wanda ya taimake ni a rayuwa wacce ba zan taɓa mantawa da shi ba shine wato Dr. Bala mai jama'a wunti. Wani lokaci Allah ya haɗa ni da shi ya kira ni a waya muka yi magana. Tashin farko da min wani alkhairi sai da ne kuka. Tsaban kuka da jin daɗi na rasa ma me zan yi, sai na ce masa ka taimake ni zan nemi muhalli na saya. Wallahi sai ya sake kira na ya ce min kar ka nema ka saya, ni zan saya, je ka nema. Ya sake ya saya. Ba ai kwana biyu ba bayan mun koma muhallin matana ta aihu, dan ma ya sake wani alkhairi. An kwana biyu aka ce to zaka tafi Saudiya. Wannan abin da shi nake kwana kullum ina sa shi addu'a, ƴaƴana suna sa shi addu'a. Don koyo ƴaƴana za su yi addu'a za su ce Allah ya bawa baban Minal kuɗi mai yawa shi da balawunti. Su ba san shi oga ya riga ya tsallake labarin kuɗi amma kullum addu'an su kenan. To wannan abin in na tuna duk lokacin da na kalli gidan in na tuna sai in ce wai wannan nawa ne, wai wani ne ya siya min kamar a mafarki. Gaskiya ya sa ni farin ciki, ya sa ƴan uwana da yawa farin ciki, ya sa abokaina da muke mu'amala da su farin ciki. Zamani TV, madubin al'umma.